akwai wani mai tambayar a rai kai dai da ina da tambaya kan tambada da wallahi dan gwaro in kana in kana baci na wallahi na tambada dan a tambaya kani ranka tambaya kani shine tambaya kani ka samu ta sai ayin yi ana gyara Allah baka hakuri ka da ka samu damuna ka samu damuwa damuwa kani ranka me a tambayar ka tabbas shine ina so a ga mun mu hanya da zai bi mu shiga mu fita mu kwashe kudi da kai mu da shi gida kuma gaskiya ba wallahi haka ne dan gwaro shine tambada mu kai ha wannan shine tambada.